a wannan wa'utu bihi mutashabiha Allah ya ce za a zo musu da yan itace daban-daban masu kama da juna waƙila sai malam ya ce ƙila aka ce mutashabihan filistin sun yi kama ne da juna a suna wannan mangwara ce a duniya gashi kuma an ba mu wata mangwara a lahira sunansu ɗaya muna kiransu mangwaro amma kuma daban-daban suke wurin ɗanɗano misali mukhtalifan fi ta'am haka nan wurin ɗanɗano daban-daban suke wakila wasu malamai suka ce mutashabihun fil launi mukhtalifan fil ism a launinsu sun yi kama amma a suna kuma sun babbanta iri ɗaya ne a masa ce wannan ba mangwaro bane sunanta kaza sai a ilmantar da mu sunan waɗannan yan itace wakila yushbihu ba'dahu ba'dha fil husn wasu ka ce a'a sun yi kama da juna ne a wurin kyawu wallazza haka sun yi kama da juna wurin ɗanɗano mai daɗi haka nan kuma walfakaha da wurin yanayin yadda suke ba da 'ya'yan itace wala Allah haza ahsan watakila wannan maganar ta ƙarshe ita ce ta fi fitowa daidai cewa sun yi kama da juna a wurin ɗanɗanan da kuma yanayin 'ya'yan itacen a ido amma ɗanɗanansu kuma daban-daban sun malamma zakara ثم لما ذكر مسكنهم وأقواتهم من الطعام والشراب وفواكههم ذكر أزواجهم فوصفهن بأكمل وصف وأوجزه وأوضحه طيب نعم شكرا فقال ولهم فيها أزواج مطهرة فلم يقل مطهرة من العيب الفلاني ليشمل جميع أنواع التطهير فهن مطهرات الأخلاق مطهرات الخلق مطهرات اللسان مطهرات الأبصار. نعم wato malam yake cewa sun malamma zakara maskanahum bayan da Allah ya gaya mana masaukin 'yan aljanna ranar alkiyama sannan kuma ya gaya mana wa aqwatuhum abincin da za su cima min at-ta'ami wash-sharab na ci da sha duka ya ba mu labari wa fawakihum ya gaya mana wa fawakihum ƴaƴan itacen da za su ci to zakara azwajahu sai kuma yanzu ya dawo ya gaya mana matayensu kuma bayan da ya gama maganan abinci sai kuma ya dawo maganan matayensu a cikin aljanna fa wasafahunna bi akmali wasfin wa awjaz sai ya siffanta su da akmal wasfin mafi kammala da cikan siffa sai ya siffanta su da mafi kamalan siffa su matan aljanna sannan kuma wa aujazihi mafi takaitaccen siffa wanda in an faɗa kawai duk sauran sun shiga ciki sannan kuma wa audahihi da mafi bayyanan siffa ga su matan aljanna faƙala walahum fiha azwajun mutahhara sai ce a cikin aljanna mutanen aljanna suna da mataye waɗanda suke tsarkakakku Allah ya tsarkake su falam yaqul mutahharatun min al-aib fulani bai ce an tsarkake su daga aibi kaza ba sai ya basu a dunkule kawai tsarkakakku wanda an tsarkake su a komai kenan da ya faɗi aibin an tsarkake su daga aibi kaza to wanda ba wannan ba a tsarkake su ba da shi sai kawai ya dunkula tsarkakakku ne su gaba ɗaya tsarkake su da kowane irin aibi ya ce liyashmila jami'a anwa'it tathhir domin dukkanin nau'ikan tsarki ya shiga cikin wannan aya fahunna mutahharatun akhlaq su an tsarkake musu kyawawan ɗabi'u dukkanin ɗabi'unsu na da kyau mace da duk za ka yi tunani mai kyakkyawan ɗabi'a to matan aljanna an ba su wannan ba za su ɓata ba mazajen su rai ba sannan mutahharatun al-khulq halittarsu ma an tsarkake su akai babu wani aibi da aka bari cikin halittarsu mutahharatun lisan haka nan gefen harce ba za ka ji wani aibi a harcensu sun faɗi magana za ta ɓata maka rai ko maganar da ba za ka so ba duk abin da suke faɗi an riga an tsarkake su a kan nan fahunna mutahharatun absar na'am
haka nan kuma wurin absar gani an tsaftace musu ganinsu gaba ɗaya abin da suke gani, wato ba sa ganin aibi, ba su ganin aibi ga mazajensu. Duk abin da za su gani ga mazansu abin daɗi ne, ba su wurga mishi wani abu. Fa akhlaquhunna an na'am nan za mu tashi. فأخلاقهن أنهن عرب متحببات إلى أزواجهن بالخلق الحسن وحسن التبعل والأدب القولي والفعل ومطهر خلقهن من الحيض والنفاس والمني والبول والغائط والمخاط والبساط والرائحة الكريهة ومطهرات الخلق أيضا بكمال الجمال فليس فيهن عيب ولا دمامة خلق بل هن خيرات حسان مطهرات اللسان والطرف قاصرات طرفهن على أزواجهن وقاصرات ألسنتهن عن كل كلام خبيث. طيب sai aka ci gaba da siffanta mana waɗannan mataye na aljanna, duk bayan an tsarkake su a dukkanin waɗannan babuka da malam ya ta ambato mana, sai ya ce kuma fa akhlaquhunna annahunna urbun mutahabbibatun ila azwajihinna. Su kuma 'yan matasa ne, ko a ce 'yan mata ne aka halice su, a 'yan mata ne dukkansu ɗaya, sannan kuma a lokaci guda aka sanya su mutahabbibatun ila azwajihinna, waɗanda suke matuƙan son mazajensu ne. Allah ne ya halicci soyayya sai ya sa musu a zuci. Ba a san ka da wani sharaɗi kamar irin na duniya, zai zama akwai wani sharaɗi wanda in ya faɗi san ma ya faɗi. To a can babu, so ne alal itlaq, an halicci so an sa musu a zuci, wanda dukkanin soyayyan nan za su narka shi ga mazajensu, domin duk ya ɗauke musu hankali, ya ɗauke mazajen hankali daga duk wani abu ma wanda zai iya abin nan. Dama aljanna riga an sa babu wani ɓacin rai, an cire wani ghil, wanda za a nama fi sudurihim min ghil. Duk wani abu na ghil, wato haushin wani ko jin haushi ko ɓacin rai ko hasada, an cire shi daga zukatan yan aljanna, babu wani abu mai kama da wannan. Sannan kuma aka ƙara da ba su abincin nan, aka ƙara da ba su mata, kuma matayen sai aka ce masu matuƙar nuna soyayya gare su, bil khuluqil hasan wa husnit tabaun. Sannan suka zamo suna mu'amala da su da kyakkyawan ɗabi'a da ɗaukekewa, wal adabul qawli, haka nan wurin magana da ladabi da biyayya da magana mai sanyi ga mazajensu, ta wurin maganarsu wal fi'li, da yanayin yadda suke aiki ma da jikinsu ga mazajensu, duka suna nuna musu soyayya na ƙarshe. Wa mutahharun khalquhunna min al-haidi wan nifas wal mani wal bawl wal gha'id, wato halittarsu su kuma sai Allah ya tsarkake gefen halittan daga dukkanin wani abu na haila, wato matan aljanna ba su haila. Wan nifas, ba su nifasi, ba magana an haihu ana da jinin nifasi wanda jini ne mai karkyama, ba za ka iya kusantar su ba, dai su ji su yi wanka bayan wani ɗan lokaci da sauransu, wanda zai iya haifar musu da ko warin jiki ko wani abu, duka su an cire musu shi, babu shi a can. Wan nifas wal mani, haka nan hatta ga mani ma, wanda zai zamo nadatin, amma ba ana nufin cewa an cire daɗin fitan mani a jikinsu ba, a'a, ko kuma jin daɗin jima'i ba, ko shi namijin ba, a'a, ana nufin ruwan maniyin kasancewar shi ƙazanta nan an tsarkake su daga irin wannan. Wal baulu, haka fitsari, wal ga'id, haka bayan gida, wal mukhat, da majina ko busa, kaki da za a tofar, su duka mata aljanna ba su san wannan ba sa yin waɗannan gaba ɗaya. War ra'ihatul kariha, ko warin jiki mara daɗi, duka mata aljanna an cire musu wannan. Wa mutahharatul khalq aidan bi kamalil jamal, gefen halittarsu kuma nan ma an tsarkake su ta halitta da kamalul jamal, cikan kyau, dukkanin kyau, tunda Allah shine mahallicin kyau, to ya tara ya ba matayen aljanna, kuma ya san zuciyanka me kai kyau a wurinka, domin ta yi mutum biyu kyau ya babbanta a wurinsu, to abin da kai kake ganin shine kyau a wurinka,
to haka nan ya halitta maka matayenka na aljanna. Allah ka ba mu wannan gida na aljanna. A daidai wannan lokaci da ake ta siffanta wannan fa wasu su kuma na wuta ba, nau'in siffan azaban da aka faɗi nasu shi kuma hankali ba bai abin nan a daidai lokacin. Shi yasa kowa ya ji da kanshi, kowa rana da kiyama shi za a mai hisabi shi kadai, kowa shi kadai za a daura aikin shi a skeli. Kar ka biye ma mutane, wannan yayi kaza, wannan yana aikata kaza, kai ba ka biye. Kai yi ma kanka abin da kake so ranar lahira ya dawo maka. An kyautata halittarsu da kyawu, falaisa fihinna aibun wala dimamatul khalq. A jikinsu ba wani aibi da zaka kalla ka ce komai yayi sai dai hanci, komai yayi sai dai idanu, komai yayi sai dai bakin, komai yayi sai dai tsayin. Dukka wannan an cire, babu aibi ko da kwara ɗaya da mutum zai gani a jikin matayen aljanna. Babu kuma wani abu wanda zai sa halittar ya zama yana ginsanka ko gundiranka kana ganin su haka baka abin nan. Bal hunna khairatul hisan, Allah ya siffanta su da khairatul hisan, matayen aljanna. Duk wani abu na haɗi na kyawu Allah ya haɗa su a can. Wani hadisi wanda Imam Nawawi ya inganta yana cewa idan matanka ta duniya ta ɓata maka rai ba bisa haƙƙi ba, matan aljanna, matanka na aljanna suna leƙowa suna cewa qatalakillah, Allah ya kashe mana ki, ya mana maganin ki, ya kusa ya bakke dawo wurinmu. Da haka yana da kyau mata musulmi su kula da wannan. Suna da kishi mai tsanani. To in ba su so wata mace ta gaya wa mijinsu haka, to su kyautata ma mijin, domin inda suka bata mai rai ba bisa haƙƙi ba, ran shi ya ɓaci, to matan aljanna za su faɗa musu haka, kuma ba za su kwatanta kansu da matan aljanna ba, sai su yi ƙasa-ƙasa da kansu kawai su yi mazajen su biyayya. To sai Allah ya karrama su, sai ya kai su aljannan su, kuma sai ya sa su shugabannin waɗannan matan. Amma suka ɗaga kansu suka rika yi mamaji yadda suka so, waɗannan mata na ta gaya musu haka, kuma su waɗancan ba sa sabo, ba su ma san sabo ba. Don haka yana da kyau ya zama matayen musulmi sun kula da wannan matsayi. In sun riƙe shi Allah zai bar musu, in sun ƙi kula da shi sai Allah ya karɓa ya bar ma matan aljanna. Don haka mu roƙa musu Allah, su ma Allah ya taimake su su zamo akan hanya mai kakkiya na addini, domin duka ya zamo da kai da iyalinka na nan duniya kun shiga aljanna ya fi daɗi akan kai kaɗai misali. To me mabuɗin aljanna shine neman ilimi, don hadisi ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bawa ba zai ɗauki hanya yana neman ilimi ba face sai Allah ya sauƙaƙe mishi hanya zuwa ga aljanna. Don haka ɗaukar hanyar neman ilimi shine hanyar samun aljanna. Amma ku kula da yadda shaidan ya sa matayenmu ba su da hanya ga neman ilimi, ta ko'ina hanyoyin a tattoshe suke. Inda ake zuwa karatu ba su zuwa, kullum suna kicin, kullum suna kicin. Kicin kuma ba zai ƙare ba, saboda kullum dole a ci abinci. To dole a cikin sha'anin kicin din nan ki tsara ma kanki neman ilimi. Yanzu gashi nan alhamdulillah ana da MP3 wanda za a siya, ga wayoyi na da shi, ga wannan memory card da za a sa ai ta jin karatu, ana wanke-wanke ana ji, ana girki ana ji, ana wanki ana ji, ana ma yaro wanka ana ji. Don haka babu wani uzuri da mace za ta ce ita kullum tana gida tana fama ne ba ta koyi ilimi ba. In ba da ilimin nan ba za a san hanyar aljanna ba. Shine abin da yake babban hadari a rashin neman ilimi. Sai mutum ya ta aiki amma babu lada, saboda Allah bai ce ma annabin shi ya gaya mana mu yi ba, kai kuma kaga ya dace ka yi, to kuma Allah ba zai karbi ibadan ya dace ba, sai dai ya karbi ibadan ya sa ka. Wannan ibada ce da ya shar'anta mana. Don haka matayenmu mu tausaya musu, su ma mu sa su a hanyar neman ilimi, domin nan ne mabuɗin aljanna. Suka ga sun samu aljannan su ma sun shiga. To malam yake cewa mutahharat al-lisan wa tarf, Allah ya sa suna da tsarki hatta a harcensu,
wurin magana